saman da za ta yi mai ta riga ta shigo da bakin gaba daya. Wanda suke baya su yi kokarin su iso, wanda suke ciki a harabar masallaci mata su shiga ciki, na ciki kuma a nasu shugabanni za su gabatar da kuma. Alhamdulillah, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Domin kukan mu kuma Ubangiji Allah shi ya fi mana. Alaƙun da halin dama kamar yadda muka saba muna gabatar da maudu'i na goron sallah, muna gabatar da na Ramadan. To Allah ya bisa ikon sa bai ba mu damu mun gabatar da na Ramadan ba, sai muka ce to bari mu haɗa shi da baki ɗaya mu ba da shi a matsayin goron sallah. To babban bakonmu kamar yadda muka santa, wasu sun santa wasu ba su santa ba, haifaffiyar zango ce, yar zango ce, ma'auriyar zango ce, yar uwanmu ce a cikin zango wacce ake kira Fatimatu. Ainihin sunanta da muka santa da shi ita ce ake cewa Maude ta gidan Alikanti, wanda ita ce babban bakonmu wanda za ta gabatar mana da maudidi a wannan waje. Da fatan Allah madaukakin sarki ya sa abin da za a bamu ya amfane mu, Allah ya bamu ikon aiki da abin da za a faɗi mana. Bayan ta gabatar mana sai kuma ainihin bayani wanda zai biyo baya daga bakin ainihin malaman mu wanda muka riga muka sani tare da su. Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa ai lafiya a tashi lafiya. Masu yara kuma ƙanana dan Allah wanda ba a yi musu pampas ba, an sani cewa masallaci ne a je a yi musu pampas. Waɗanda kuma suke da shi a zauna tare da su, saboda idan an yi fitsari kaga ba sai kamata a ce masallaci in muka tashi za su yi sallah a wajen ba. Wassalamu صراط الذين أنعمت
mana jawabi ne sai mu ɗauko kafin ci gaba da maudu'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallah karɓaɓɓu ne. Allah ya sa muna daga cikin wanda ya yanka da mutum zuwa aljanna. Allah ya shirya da mu zuriya mu gaba ɗaya. A wannan wa'azi da zamu ya yi kyau mu dan muku bayani ne kaɗan ba da yawa. Akwai wa'yansu bayin Allah ne masu kishi a kan garinmu wanda suke son su farfaɗo da darajar ilimi a zango. Su ne suka gabatar da wannan ko kuma suka kaddamar da alishi. Kafin a wannan akwai abin da suka yi a baya wanda suka sa aka koya ma yara darasi na tsawon wata 4 ne ko 5 kusan wata 5 zuwa 6. Su kuma suke yi su suke biyan kuɗin wannan aikin. Suka zo daga baya suka biya musu kuɗin waye, suka biya musu kuɗin jam. Don haka muna musu kyakkyawan addu'a Ubangiji ya musanya musu da gidan aljanna. Allah ya ninka musu a inda suka cire. Yadda suke son zuriya musu shiryu, Allah ya shirya musu da nasu. Bayan haka kuma suka zo suka fitar wannan yare da ta karatun Alƙur'ani nan. An fitar da wata makaranta ana kiranta ta Hafizul Qur'an. Duka mutane 10 ne suke so a makarantar. Amma yadda muka ga garin tana da ɗan yawa sai muka yi anguwa muka cire aka samu mutane 13. Suna da buƙatar in Allah ya yarda yaran nan 13 sai sun haddace Alƙur'ani. Ina ganin babban ci gaba ne. Iyaye ba za su biya ko kwabo ba. Su suke biyan kuɗin mota. Kuma suka ɗauki malami suka kuma ɗauki wanda za ta rika kulawa da yaran duka ga su nan. Ina zama da wannan mata girma a cikinsu. Yaran 'yan shekara 5 ne zuwa shekara 6. An fara karatu da cikin watan azumi kuma kun ji da karatu ya kai. Don haka muna musu addu'a yaran Allah ya ba su ilimi, Allah ya taimake su, bukatun da ake so a gurin su Allah ya cimma musu. Su kuma masu ɗaukar ɗawainiyar Allah ya ƙara musu, Allah ya ƙara musu hazaka, Allah ya ninka musu a inda suka cire. Wayanda suke wannan abubuwan ba su ce sai an faɗi sunansu ba, amma an aka faɗan yana da kyau domin a san su. Su ne akwai Umaru a cikin ai kowa ya san shi ko. Sa'annan akwai kuma Sa'idu Babaju. An san Alhaji Babaju na da Kozo. To su ne suke wannan ɗawainiya. Kuma bayan ana ba su karatu kullum suka tafi akwai biskit ko gogo da ake ba su domin a ƙara juyo da hankalin su zuwa ga karatu. Don haka muna musu addu'ar alkhairi. Wannan wa'azin ba su suka shirya da abin da za a ci da kuɗin moto da komai suka